haɗin gwiwa ƙungiyoyin masu wasannin kwaikwayo na ƙasashen Afirka mai sunan FEPASI sun kira wani taron manema labarai a nan babban birnin Yamai. Wannan kuma game da ranar da aka keɓe ma masu wasannin kwaikwayo na duniya baki ɗaya. 12 ga wannan watan da muke ciki, wanda a nan ƙasar Nijar ma a ranar ne masu wasannin kwaikwayo za su gudanar da tasu sallar. Suleiman Tsalha ya muna ƙarin haske a kai. Samdin Allah ya gwada muna 12 ga watan Oktoba shine duk cikin duniya za a sallar sinima na Afirka. Albarkaci ta wannan sallah, 'yar ƙasar mu Ramatu Keita da kowa ya santa dai journalist ke ta yi zaman yin film, ta gayyato 'yan Mali guda biyu da suka kwara wajen yin sinima, sun yi film da yawa da ake kira Shakka Omar Sissoko da Salif Traore. Ta ce su zo nan Niger domin a shi wannan taron gangami na 'yan jarida a bayyana mu mutane da akwai ita wannan sallah ga shekarar ta hudu kenan, amma mutane ba su san da ita don mutane su san ta an yi ta shekara 3 da suka wuce. Bana ta gayyato su don su zo su yi bayani bisa kan babban kungiyar tasu da ake kira Federation Africaine Pan-Africaine du Cinéma da ke tara duk masu yin sinima na Afirka. Ta kirawo su domin su zo su yi magana. Kwana 3 kuma za a yi filimomin su za a sa su a nan Office du Tourisme. Film tin Shakka Omar Sissoko da shi na Salif Traore da na masu yin sinima 'yan Niger duk za a gwada mutane su. Albarkacin shi wannan ne muka cire kuma 'yan jarida domin mu musu zancen ita wannan sallah. Shin ko a ganin su kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? A nan ma ya ƙara da cewa to kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ko da yake a baya ma ta biya. Yanzu mun koko da muke so a yi shine a kama ma masu yin sinima a kama musu. Yau cikin su yara ne ke da yawa sabin tashi suka ɗauki aikin suka yi shi aiki, in ba a kama musu ba ta ko ina. Muna gani in gwamnati mu ya kalli sinima da idon basira kawai da ake cikin sauran kasashe, sinima na Nijar ma zai ta gaba, sinima na Afirka zai ta gaba. A ƙarshe dai sun yi kira ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su kama musu wajen ganin cewar wasannin kwaikwayo sun haɓaka a wannan ƙasar. Sun kuma sa kira ga al'umman ƙasar Nijar da su dinga kallon fina-finan su. Wannan zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa da kuma ci gaba a cikin dukkan ayyukan da suke gabatarwa na shirya wasannin kwaikwayo a wannan ƙasar.